muna duba wanda sun fita a cikin kafin su sun shiga eh ka gane magana wai kai me ne kana susa Da ya kashi har ya ji ya nuna inda ya bin da amma wai lawyer shi ji ba shi ne tunda ba kashi ba eh tunda da mun shi ya ji ya nuna shi ya kasa ko shi ya ji ya nuna shi ya kisa ha amma lawyer za su ga Allah ko ai an fada wani ya fada ya ce ba za su ga Allah ba ya ce ba za su ga Allah ba ai na su ba da ko kai ya ba da Allah oh kai ba ka gani ba wai that's what I said get out that's